bayan kona gawar wannan tsinaniyar nan mai suna da bura wacce ta fito a manhajar WhatsApp ta aibacin manzon Allah a group ɗinsu na makaranta, wato Shagari College of Education da ke jihar Sokoto. Sai dai wato ainihin kungiyar kan, wato kungiyar kiristoci, ta yi mitin akan cewa za fito zanga-zanga a ranar 22 ga wannan wata, ma'ana za su fito zanga-zanga domin su nuna aniyarsu na rashin yadda da wato ainihin kisan da aka yi wa wato ita ainihin kafirar ta hanyar kona ta da aka yi, baccin ta zagi wato ainihin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda sun shirya har da bugo riguguna inda za su raba a coci-coci a ranar 22 ga watan nan, wato watan 5, inda za su yi wannan zanga-zangan ne da misalin karfe 10 na safiya bayan sun gama wato ainihin ibadarsu a coci. Ƙungiyar kan ta nuna ita fa rashin yardarta, ta ce ita ba za ta yadda wato ainihin a bar gawan nan a ce an ƙona ta haka kawai garin gatsau, wato dole sun ɗau mataki, ma'ana dole wai gwamnatin Kano, gwamnatin Sokoto ta ɗauko wannan gawar mutane wato ainihin wanda suka ƙona ta domin su ma a ƙona su a gabansu. Kun ga kuma hakan ba zai sabu ba, saboda mu musulmai idan an yi hakan mu ma ba za mu ji daɗi ba, dole ne za mu tada husuma mu ma, saboda ba za mu yadda ba, saboda manzon mu aka taɓa, don kuma mun yanke hukunci to dole ba zai zama don wani ya zo wani dan wata addinin ya ce zai taɓa mana namu ba. Don haka su kuma sun ce in dai ba hakan aka yi an kona wa'incan ba, babu abin da zai hana su fito zanga-zanga. To su fito zanga-zangar mu gani, in Allah ya yarda Allah zai ba mu nasara akan ku kafirai. Ta yaya za a yi kina cikin tsakiyar musulmai, ai ko a garin arna kike wanda kun kuka fi mu yawa, ba za ki iya yin wannan abun musulmi wanda ya cika musulmi na kwarai ya kale ba, saboda babu wanda yake ganin girman shi kamar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka kasance kana kallon wato ainihin wannan bidiyo, ka danna alamar subscribing akan wannan tashar ta mai albarka, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa, ita za ka ci gaba samun ɗumbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Haske Top TV ta kuce ta mace, mun gode da kasancewa da mu, masoyan mu da kowane faɗin duniya, muna yin alfahari da ku. Sannan mu nan a jihar Kano, duk wani kiristan da ya yi yunkurin zai fito domin ya sa wannan riga, to a wannan lokaci za mu ga bayansa.